Kusan watanni biyu kenan dai da jami'an tsaro a birnin Tamanrasset na kasar Algeria suka kaddamar da aikin korar 'yan asalin kasashen Afirka bakar fata da ke zaune a birnin. Tun daga wancan lokaci dai jami'an tsaro ke kai samame a gidaje da wuraren aikin bakin suna cin zarafinsu tare da kwashe musu dukiyoyi. Kamar da yadda wasu daga cikin 'yan Nijar mazauna birnin na Tamanrasset da lamarin yartsa da su suka bayyana mana. Sun zo sun kwashe dukiya, sun kwashe kudaden mutane na adashi. Sana'a ma muke ba zaman banza ba muke kuma ba bara ba muke. Amma sun kwakwashe kudade sun kwace, sun caje mu sun lalube mu. Wallahi ko dan kunne suka gani mai haske ne hisce zinariya ce sai sun amshe zobe ba su bari ba. Sha suka yi yanda muka zo haka za mu komawa. Kuma kaya in ka loda samari in suka loda kaya da mota suka taiza su fita ko su tarbe su ma amshe mutanen su kai su gidan rufule kayan kuma su tayi da su. Haka suke sai ka taho da kayan kama cikin mota a ce za ku Nijar kuma a kame mutanen a ce mai mota ya tahe shi. In na Allah ne kuma ya taimuku da kaya kai su Arlit kuma in ba na Allah bane ba kuma ya kawo ya sha da kaya. Mu dai ubangijin Allah ya kamu dauki inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai wanga al'amari sai dai hakuri. Alje ta rige sun lalace a sa mana hannu dan abin da ya saura mu da kwashe kaya. Dubunnan 'yan Nijar maza da mata ne dai suka tsinci kansu a cikin wannan hali. Wannan ta sanya hukumomin mulkin sojan ƙasar ta Nijar yau da 'yan makonni suka sanar da ɗaukar mataki na yin rijistar 'yan Nijar mazauna birnin na Tamanrasset domin kwaso su zuwa gida. To sai dai har kawo yanzu aikin rijistar 'yan Nijar ɗin ya tsaya cik. A yanda da dama daga cikinsu suke ci gaba da ganin arkane kamar yadda suka shaida mana. Mun yi doƙon mu da kwalkwata mu a zo a rubuta mu a kai mu gida yanzu an hwasa. Aka ce ikuna su da kansu aka ce sun kama 'yan kwansila cin hanci aka ce sun hana a yi rubutu. Wai ɗauka alhaki ce. Saboda wulakanci ba a hwasa shi ba mu da yara gare mu manya 'yan mata da yara da ƙanana suna ɓata ɗiyan mutane har 'yan shekara 7 sai da suka ɓata bayan sallar ga. Mu yanzu nan Tamanrasset wallahi al'amarin da sai dai Allah. Diba gani yanzu an fara rubutun mutanen kuma an bari kuma yanzu mu cikin restaurant muke aiki duk an kame yaran gaba daya. Mu yanzu daukin muke so dai ayi kokari magabatan mu su ƙara shurarar kukan mu a zo a kawo mu dauki abin da ke da saura mu ida tattare an kawo mu ko mu tsamu mu fita da su. Tunda ko zo bai ba su baranka da shi. Duk abin da suka samu sai san amshi ga hannun ko namiji suntar ake mai komi sai Allah libe. Ya zaka dai tuni 'yan fafutukar kare haƙƙin jama'a irin su Ahmed Wagayya suka soma nuna damuwar su kan halin da 'yan Nijar ke ciki a ƙasar ta Algeria tare da yin kira ga magabata kansa gaggauta ɗaukar matakin kawo ƙarshen wahalhalun da 'yan Nijar suke fuskanta a wannan ƙasa. Gwamnatin namu ne CNSP suna kokari wallahi Allah ya sa musu albarka. Muna so su kama wannan zancen da muhimmanci basket ta ka wannan ba su da komai ba wannan abin da ke hannunsu ba. Na ce hana su tawo da shi lalle ba za ta yi kyau ba. Tun da za su kara muku su talakawa a nan Nijar dai ba su zo da kayan su ba. Amma su samu sun kaso da abubuwan su za su dan kawo ma kasa. Tun da ma'aikata za su dauka tun da suna da kaya. Na dai tuntuɓi mataimakin babban magatakarar ma'aikatar harkokin wajen Nijar kan wannan matsala ta 'yan Nijar a Algeria inda ya ce da ni suna cikin ɗaukar mataki kan lamarin kuma zai yi magana tun a yau da ƙaramin jakadan Nijar a Tamanrasset domin sanin abubuwan da suke kawo cikas wajen aikin kwaso 'yan Nijar ɗin zuwa gida domin magance su a cikin sauƙi ta yadda za a soma jigilar 'yan Nijar ɗin zuwa gida nan ba da jimawa ba. Gazali Abdi Tasawa, DW Hausa daga Yamai a jamhuriyar Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa dakarun Yaman sun kai hari ga wani jirgin ruwa makare da kayan 'yan kasuwa na haramtaccen ƙasar Isra'il. Kamar yadda dakarun na Yaman suke ci gaba da kai hare-hare ga jiragen ruwa na haramtaccen ƙasar Isra'ila ko ƙasashe da ke goya ma Isra'ila baya. Ƙasar ta Yaman ta ce ba za ta gajiya ba za ta bari kai hare-hare ba har sai an dakatar da kai hare-haren da ake yi wa 'yan uwa musulmi na Falastin. Jirage ne na 'yan kasuwa ko jirage na gwamnatocin kasashen Isra'ila da ƙawayen Isra'ila. To wannan wani jirgi ne makare da kayan 'yan kasuwa na haramtaccen ƙasar Isra'ila. Ƙasar ta Yemen ta halbe shi da makami mai linzami kamar da kuke ganin da jirgin ke ci da wuta. Kuma sun ce ba za su bari ba za su ci gaba da kaiwa har sai lokacin da aka dakatar da kai hare-hare da ake yi wa 'yan uwa musulmi na Falastin musamman a yankin Gaza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Prime Minister gwamnatin mulkin sojin kasar Burkina Faso ya kammala ziyara aikin shi da ya kai a kasar Iran. Ziyara aiki da kai ta kusan kwanaki 2 zuwa 3. Prime Minister na kasar ta Burkina Faso ziyara ce ta ƙara dangantaka da ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen guda biyu, tsakanin Iran da kuma Burkina Faso.
Firaministan na kasar ta Burkina Faso a cikin ziyara aiki da ya kai ya samu gana da shugaban kasar na Iran Ibrahim Risi, inda shugaban kasar na Iran Ibrahim Risi ya kara yabawa yadda ake ci gaba da karfafa dangantaka da haɗin gwiwa tsakanin kasashen guda biyu, kasar Burkina Faso da kuma kasar Iran, musamman kuma dangantaka da ta shahi kasashen IAS. Ibrahim Risi ya kara tuntuɓar kwamiti, ya kara karfafa kwamiti. Iran in ta yi wani babban kwamiti wanda zai kula da dangantaka da haɗin gwiwa ta kasar Iran da kasashen IAS wanda suka hada Niger, Burkina da Mali. Kasar ta Iran ta yi wani babban kwamiti wanda zai kula da dangantaka da kuma haɗin gwiwa na yin aiki tare don cin gaban kasashen IAS. Firaministan na kasar ta Burkina Faso ya yaba kwarai da gaske da irin yadda Iran ke ba da goyon baya da kuma tallafawa da kuma ƙara karfafa haɗin gwiwa tsakanin kasashen IAS. Firaministan na Burkina Faso ya yaba yadda kasar ta Iran ke ƙara ba da himma na ƙara karfafa haɗin gwiwa tsakanin kasashen IAS da ita kasar ta Iran. Firaministan dai na kasar ta Burkina Faso ya yaba kwarai da gaske, wanda ya kwashe ziyara aiki ta kusan kwanaki 2 zuwa 3 a Tehran, babban birnin kasar ta Iran. Lalle ya kammala ziyara aikin shi kamar yadda bayanai aka bayyana.